Ƙaramar hukumar mulkin Zurmi na ɗaya daga cikin yankunan da matsalar tsaro ta fi ƙamari da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara tsawon shekaru, lamarin da ya yi matuƙar illa ga lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan yanki. Ministan Tsaro Muhammad Badru Abubakar, wanda ya kawo ziyarar aiki ta kwana biyu a jihar Zamfara, ya dai ziyarci wannan yanki don tantance halin da yanzu haka ake ciki da kuma saduwa da dakarun soji da yanzu haka ke gudanar da aiki a wannan yanki. Ministan dai na tare da rakiyar babban kwamandan sintirin fansar yamma Major General Oloyinka Soyele da sauran wasu manyan jami'an soji. Ministan, wanda ya jinjinawa dakarun sojin bisa namijin ƙoƙarin da suke ci gaba da nunawa a faɗi tashin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan yanki da ma jihar Zamfara baki ɗaya, ya buƙace su da su ƙara azama don tabbatar da ganin zaman lafiya ya wanzu a wannan yanki. Bayan wannan za mu godiya ga gwamnonin Katsina da na Zamfara domin sun sa ƙaimi akan yadda za a kare wannan, kuma su ma suna taimakawa na yadda za a kare wannan rigima ta tsaro. Ministan tsaron musamman ya buƙaci waɗannan dakaru su tabbatar da ana gudanar da shawagi da sintiri yadda ya kamata akan babbar hanyar nan ta Zurmi zuwa Jibiya, wadda aka rufe a kwanakin baya, don tabbatar da ganin motoci da sauran masu amfani da hanyar na bin ta ba tare da wani zulumi ba. Mun ɗauki tsatsauran matakai akan wannan titi, kuma kun fara gani matakan da aka ɗauka. Sannan mun yi magana da sojoji na bukatunsu, wanda shugaban ƙasa ko da yaushe yana cikawa bukatun. Wannan dai ita ce sanannen hanyar nan ta Zurmi zuwa Jibiya ta zarce Katsina, ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da suka sada jihar Zamfara da jihar Katsina. An da rufe wannan hanya kimanin shekaru 3 da suka gabata saboda matsalar tsaro da suka yi katutu a bisanta, wanda hakan ya sa masu ababen hawa sam suka daina binta. Duk da samun sauƙi da aka yi na matsalar tsaro a wannan yanki, har yanzu masu ababen hawa ba su koma bin hanyar kamar yadda aka saba ba. To sai dai da ziyarar da ministan tsaro ya kawo a wannan hanya da kuma tabbaci da ya bayar cewa al'amuran tsaro za su ci gaba da inganta a wannan yanki, akwai yiwuwar cewar al'amurra musamman bin wannan hanya daga masu ababen hawa za su dawo kamar yadda aka saba ba tare da bata lokaci ba. Daga garin Zurmi, helikwatar ƙaramar hukumar Zurmi a nan jihar Zamfara, Jamilu Ibrahim, labaran NTA.